A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro barkanmu da sake ganawa da mu a cikin shirin Tafarkin Shiriya. Shiri ne da ke zuwar muku daga nan mita 94.7 zangon FM tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijani da ke kofar mata nan birnin Kano, kuma malami a fadin kasashen duniya da yake fadakar da yadda za a koma ga Allah, inda malam yake bayani ga ɗaliban ilimi da ma kuma dukkanin wani wanda yake kokarin komawa ga Allah cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, haɗi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da athar na magabata, inda yake fadakar da mu don mu koma ga Allah subhanahu wataala. Akaramuka Allahu a madadin masu sauraro, muna maka barka da shigowa. Barka ka dai Malam Usman. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A satin da ya gabata malam kai tsokaci akan wannan larura ta annoba da muke cikin ta. Gaskiya ne. Kuma inda ka jawo hankalin wato mutane su koma ga Allah. Gaskiya ne. Kuma da ainihin fadakarwa akan abubuwan da likitoci suka bayyana. Gaskiya ne. Hadi da kuma ainihin addu'ar Allah subhanahu wataala ya samu ci wannan jarabawa da Ubangiji yayi. Gaskiya ne. Wato a cikin wannan shiri muna da cikin Tafarkin Shiriya. Yawwa, gaskiya ne. Malam zai dora dangane da. To Malam Usman, idan ba masu sauraro masu bin wannan shiri ba su manta ba, shirin namu yana tafiya ne akan abubuwa guda uku. Na'am. Abu na farko matsayi na Islam. Na'am. Matsayi na iman. Sai matsayi na ihsan. Haka ne. Waɗannan ababe guda uku in ka hada su ake cewa addini. Na'am. Idan ɗaya bai samu ba, to kana da wani bangare ne na addini amma ba ka da complete din abinda ake cewa addini. Cikakke sai ka hada waɗannan. Addini zis salasu khuz aqwa ura. Addini hada waɗannan matsayi na Islam da imani da ihsani shine. Na'am. To anan idan baka manta ba Malam Usman, nayi mana tini ne akan shi ihsan din nan. Anan ne aka samu harka ta tasawuf. Kuma daga tasawuf ne aka samu dariku na sufaye. Na'am. Anan abin da nake so in yi ƴan uwa tini akan sa shine, a zamanin da ko kuma shekarun baya, idan ka zo ka ce kana son a baka ɗariƙar Tijaniya, shi wanda yake bada ɗariƙar Tijaniya sai ya gama kallonka, ya kuma san natsuwarka. Idan har sallar ka baka tsayi da sallah a kan lokaci, baka kula da bin iyaye, mu'amalarka da mutane bata kyautata ba, to in ka zo ba zai baka ɗariƙar ba. Sai dai ka ce, sai dai ya ce da kai, to za mu duba. Saboda mi mutumin da bai iya bin bashi ba, ina zai zo ya bada zancen kyauta? Ina ai ba zai yi ba. To ai kaga idan mutum ana bin sa bashi yace zai bada kyauta, to akwai lauje cikin nadi. Gaskiya ne. Mutumin da ya kasa tsaida rukunai na musulunci bai zama zaunanne a cikin matsayi na imani ba, to ina shi ina tankoran matsayi na ihsani? Babu. To kaga daga nan Malam Usman zamu fahimci cewa ashe harkan nan wata harka ce abinda ke jan mutane a kanta, kwaɗan lada. Kwaɗan lada da neman yaddar Ubangiji fiye da abinda mutum yake da shi. Na'am. Banda wannan, Malam Usman, ina so in yi wa ƴan uwa bayani cewa harkoki na addini na musulunci abubuwa ne waɗanda suke da yalwar gaske. Domin da yawa mutane za su ce ɗariƙa ma wa yake magana ɗariƙa? Annabi ya yi ɗariƙa ne ko sahabbansa sun yi ɗariƙa? To da jin wannan magana sai ka ce magana ce ta tsukakken karatu da kuma jahilci. Abinda ya sa Malam Usman, shi abinda ke ƙa'ida ta usulu, abinda ake ba da ansa da shi, abinda ke hujja, Annabi ya hana a yi kaza. Amma ba Annabi bai yi kaza ba. Idan ka ce Annabi bai yi kaza ba saboda haka ba zan yi ba, to ka faɗa ruwa. Saboda haka kullun magana inda mutum zai yi, to ya zama yana da ilimi akan abin da zai faɗa. Malam Usman, zan baka misali. Ko ka san cewa sallah ta asham wacce ake yi, manzon Allah
bai yi ta da jama'a ba, bai ci gaba da yin ta da jama'a ba, tarawihi an ce da yayi ɗaya ko biyu bai saki fitowa ba. Saboda me? Yace baya san a farlantar da ita. Kaga wannan kenan. Na'am. Amma kuma daga baya ai tunda harka ce ta neman lada. Na'am. Sayyidi Umaru shine ya tsaya ya ƙara daure mata gindi. Yasa cikin makaranta Sayyidi Ubayyu yake yi wa mutane limanci. Saboda yazo ya ga abun wannan yana daga murya, wannan yana daga murya, wannan ya a cikin masallaci. Saboda kowa abin da yake kokari ya ga ya samu ƙarin lada, sai yazo ya kafa musu limami. Kaga Annabi bai wannan ba, amma Sayyidi Umaru yayi. Na farko kenan. Na biyu Malam Usman, ko ka san cewa sallah da ake yi ta tahajjudi a yau Annabi bai yi ta da mutane ba? Sallan dare. Sallan dare Annabi bai yi ta da mutane ba. Sahabban Annabi kakab ba su yi ta da mutane ba. Tabi'ai ba su yi ta da mutane ba. An fara ta ne a zamanin Ali Saud. Za a ce babu kyau? A ina. To saboda haka abinda ke ka'ida ta ilimi, abinda Annabi bai hana ba, kai in kace ka hana shi, to kai ka hana, to sai ka tambayi kai waye? Farko ma kenan. Yawwa! Amma Annabi shi ya isa a fadar Allah, in yace kada ayi kaza, to ita ce hujja. Ko kuma Allah da ake yi wa yace kada ayi kaza, to waɗannan su ne hujja. Amma dan wani ya ce ba za a yi ba, to shi ya faɗa, to sai ya soma tambayar kansa shi waye a musulunci. Banda wannan Malam Usman, Malam Usman masallaci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, ya gina masallaci da yazo abin da ya soma gina wa masallaci. Amma masallacin nan ya gama shi har ya rasu, bai da hasumiya. Haka ne. Bai da kubba. To me matsayin kubba da muke yi da hasumiya a masallatan mu? Kuma haka ne fa mala. Abinda zaka duba Malam Usman, shi ka'ida ta musulunci, babu abinda ake ke illa, kamar yadda manzo Allah yake cewa man ahadatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya faru wani abu da babu shi a cikin addinin mu, kaji yadda wannan magana mai fusaha mai hikima gaskiya ne, wacce ba wanda zai fahimta sai mai ilimi. Wanda ya faru wani abu wanda babu shi a cikin addinin mu, fa huwa raddun, wannan juyar da shi za a yi, ba za a karba ba. To yanzu tunda Annabi yayi masallaci, ai kaga ya nuna ashe musulunci ya yadda da fannin mi'mar, abinda Larabawa suke cewa mi'mar, fanni na gine-gine. Tunda ya gina masallaci, to ashe kaga duk abinda fannin gine-gine ya yadda da shi, musulunci ya yadda da shi. Saboda haka a yau inda gini, in gini ya kai gini, in ba a yi masa tulluwa ba, to girmansa bai kai ba a fadin duniya. A bangaren gini, a bangaren mi'mar, bangaren harka ta gine-gine, masu fannin gini, idan gini ya kai ba a yi masa tulluwa ba, ko ba a yi masa hasumiya ba, to bai kai ya kawo ba. Gashi nan manyan kasashe, wannan shi yasa kake ganin masallaci ake masa hasumiya, ake masa kubba. Saboda me? Musulmi baya da ginin da ya kai masallaci. Gaskiya. To wannan an dauko shi ne daga fannin mi'mar, fannin gine-gine. Banda wannan Malam Usman, a yau idan ka samu sahabin manzon Allah kace da shi malikiya zai ce ban santa ba, shafi'iya zai ce ban santa ba, mazhabar Abu Hanifa zai ce ban santa ba, mazhabar Ahmad bin Hanbal zai ce bai santa ba, to ya waɗannan ababen? To duk waɗannan ababen ba su zamanto wani abu daban ba, sai ɗariƙu da suka samu daga tasawufu, tasawufin da ya samu daga ainihin wato ihsani. Wannan ya kamata mai ilimi ko mai hankali ya koma da tunaninsa ya yi tunani. Banda wannan Malam Usman, abinda ke saman me shi ne, malamai, akwai malamai sun shagalta da abubuwa, da suka shagalta da abubuwan nan sai suka zamanto anewa abin lakabi da su. Ai manzo Allah ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini, ko? To kaga anan Annabi cewa yufaqihuhu fi dini, to sai wasu malamai suka dauki fannin fiqhu suka yi tai masa hidima, suka yi tai masa hidima, sai suka zamanto faqihai. Ai ba wani abu suka zo da shi ba na daban. Malamai masu ilmul kalam,
masu ilimi na sifofin Allah da yadda za a san Allah da hujjojinsa sai suka tafiya suka yi ta aiki sai aka ce da su malaman tauhidi waɗanda suke kuma suna magana ta zuhudu gudun duniya da yawan ambatan Allah da makalkalewar ambatan Allah da ya za a zuciya ta gyaru su kuma suka shagalta da wannan sai suka zamanto sufaye lakabi da aiki lakabi yawa sai ake masa lakabi da aikin malamai masu bincike akan hadisi da yaya akai hadisi ya hadisin yazo wani wani waye malamin sa tsakanin wani da waye menene suka tafi sai aka samu su malaman mustalahu mustalahul hadis masu aljarhu wa ta'dil su kuma sai aka ba su lakabi da wa'annan haka malamai waɗanda suka shagalta da arabiya sai aka samu su masu nahwu malamai waɗanda suke shagalta da harka ta balaga sai aka samu su balaga amma ai da arabiya ce inna anzalallahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun to saboda haka malamin usman shi addinin musulunci ba tsukakken addini bane addini ne duk abin da ka sani yana nan cikin sa in ka ji mutun ya ce babu kaza a cikin sa sai a ce ya tona wa kansa asiri saboda ya nuna jahilcin sa tunda sabanin abin da Allah ya faɗa ne Allah cewa ma farratana fil kitabi min shay'in duk abin da ka sani yana nan cikin alqur'ani to kai ka ce babu wannan ayar ma fasalu ahli zikri ta goya mata baya kenan ta goya musu baya fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun in baka san abu ba kana so ka sani to tambayi masu abin kamar yanda ka bayyana masana bangaren usulul fiqh to su za a tambaya su ne bangaren ma bangaren tauhidi masalul hadis to ga kuma en ga bangaren tafsiri ga tafsir ulumul qur'an yanzu malam usman yanzu in ka tado sahabin manzon Allah kace da shi aqida tamaturidi da ash'ari sai ce ban santa ba ko kace da shi aqida ta salafiya sai ce ban santa ba ijtihadi ne kokari ne na malamai akan wani fanni sai alakabawa abin da sunan mutanen malama menene ijtihadi ne ijtihadi wato ijtihadi shine mutun yayi kokari ya fadada wani abu ko ya shagalta da wani abu har ya ga ya samu yalwar kirji akan abin malamai suka ce ai maulidi baye da kyau ba za a yi maulidi ba ai annabi bai maulidi ba to sai maulama shehu ibrahim yace ana istanbatu jawaza aqd hafl adh-dhikra bi maulid an-nabi sallallahu alayhi wa sallama min al-qur'an al-karim haythu qala ta'ala wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak to kaga anan ake istinbadi na'am abu ne ake kace nace ai babu shi ai babu shi shehu ibrahim yace to ni nayi istinbadin sa daga cikin al-qur'ani Allah ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak dama amfanin maulidi dai a gaya wa mutun kissar annabi da sahabbansa ta kara masa san annabi da kuma fahimtar annabi da sahabbansa wato tarihi yana sa ka san wane ne kuma ka san darajarsa kuma ka san ya zaka yi mu'amalar abin da ya koya kwarai kuwa ai ita hikaya na'am ita kissa runduna ce daga cikin rundunonin Allah to malam usman kada mu fatafi abinda nazo da shi kada ya zanto ban gabatar da shi ba to abinda nake so ina yi wa mai sauraro tuni ne akan cewa fannin nan na al-ihsan wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amil salih wa qala innani min al-muslimin to kuma akwai abinda nake so in fadakar malam usman waɗannan ababan guda uku tare fa suke tafiya al-islamu al-ihsanu al-iman al-ihsan tare fa suke tafiya ba sa rabuwa ba za ka iya raba su ba ba yadda za a yi mutun ya zo wata marhala ta islam ya ce ba ruwansa da iman ko kuma ya zo wata marhala ta iman ya ce ba ruwansa da islam ko ya zo wata marhala ta ihsan ya ce babu ruwansa da islam babu ruwansa da iman ba zai yu ba hada suke amma dai wajen hada su sai step by step ma'ana sai idan a hankali in ka samu wannan daraja sai ka hawo wannan in ka hawo wannan sai ka hawo wannan amma dunkule suke tafiya saboda haka anan malam usman nake son in yi wa ƴan uwa masu sauraro tuni da cewa abinda su malamai na harka ta tasawuf suke cewa malla shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu ma'ana wanda ba ya da malami na to shedan ne malamin sa
kamar ya mala a harka ta sha'anin tasawuf idan abinda ake cewa malami shine wanda zai karanci abinda Allah ya ce ya fahimci abinda annabi ya ce ya gaya maka kai almajirin sa kuma ya aikata abinda Allah yake so ya aikata yadda annabi yayi kai koyi da shi to wanda ba yadda irin wannan to shedan shine matsayin wannan subhanallah yawa karatun ya shiga ba baya karatun ba baya mala karatun ya shiga malam usman to malam usman anan abinda nake so in fada shine na'am su sufaye wa'inda suke jagoranci a tasawufu su ne shekhanai yanzu ko misalin shehu ibrahim kaga shehu ne shehu tijani shehu ne na dariqa na'am to wanda ba yadda shehi a dariqa to shedan ne shehun sa abinda suke nufi da wannan idan baka dauki maganar shehu ibrahim ba na'am baka yi hali irin na shehu ibrahim ba to shehu ibrahim ba shehin ka bane kai kuma ba almajirin sa bane an rabu tun daga nan idan kana so ka zama almajirin shehu ibrahim sai ka yi aiki da abinda ya gaya maka kuma ka sifantu da sifofin sa idan ba haka ba to kai ba almajirin shehu ibrahim bane shedan ne shehin ka amma idan ka kamantu ka yi aiki da abinda shehu ibrahim ya fada ka sifantu da sifofin shehu ibrahim to shehu ibrahim shine shehun ka shine zai ma jagora wato malam wannan al'amari yana bukatar ilimi Allah maka albarka malam malam usman harkan nan tana bukatar ilimi malam usman ai malam usman baraka ji ai da harkar da ake yin ta da ilimi aka ce za a yi ta da jahilci to kuskuren da za a yi a ciki yafi daidai yawa subhanallah to yanzu dai ka ji wannan magana to abinda nake so malam usman anan ina so mu shiga taska ta bayanai wanda shehu ibrahim yayi domin wanda bai san shi ba ya san shi yayi na'am yana cewa arju wa amulu tahqiqa al'ubudati li bil mustafa al muntaka ya zaina amdahi yace arju ina fata wa amulu ina buri in samu matsayin al'ubuda akwai al'ibada akwai al'abuda akwai al'ubuda matsayin al'ubuda shine matsayi wanda yake na koli na karshe na'am wajen bautawa Allah saboda malam usman shi sha'anin bautawa Allah da kake ganin sa nan bayan Allah sun sha bamban yadda suke samun kansu yayin bautawa Allah akwai wani bawan Allah sai ya samu rashin lafiya ta sankara a kafarsa sai ya kama sai an yanke kafar subhanallah daji kenan daji to lokacin science na harkar likita bai samu ba na kimiya bai samu ba sai aka ce za a yanke kafar sai aka gaya wa matarsa na'am sai matarsa ta ce ku bari sai ya kabarta sallah miji na in ya kabarta sallah yana fita hayyacin sa ne gaba ɗaya yake komawa Allah wato malam wannan allura da ake na anesthesia ce waye zo da ita ina zamanin ta zo babu ita lokacin babu zamanin ta bai zo ba bata zo ba na'am zamani ne na zamanin can jahiliya zamanin zamani ne da ilimin technology da science bai yawaita ba kamar yanzu saboda haka tace a bari in ya kabarta sallah sai a zo a yanke kafar saboda ta san mijinta in ya kabarta sallah komai za a yi gaban sa bai san ana yi ba ruhin ya tafi ga Allah ka duba malam usman ka ji yadda bayin Allah suke wato tsere ake samun bambanci tsakanin su da wasunsu wajen ibada to fa shine shehu ibrahim yake cewa arju wa amulu tahqiqa al'ubudati li matsayin cewa a bautawa Allah da gangar jiki to ina fata in samu matsayi na koli na ubuda aka zo wannan bawan Allah malam usman da ya kabarta sallah aka zo aka kama shi aka yanke kafar bai san me ake ba sai da ya gama sallah sai ce me ya faru da kafata aka ce ai kafarka kaji abin da ya same ka
shine aka ce in ka kabarta sallah shine za a yi ma aiki saboda an san in ka kabarta sallah hankalinka ba abin da yake tare da kai sai Allah to yaya saboda wato ya kai matuka wajen wato tara hankalinsa da nitsewa a cikin Allah da ganawa da Allah al-musalli yunaji rabbahu bawa yana ganawa mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa kaga abin ashe akwai bambanci tsakanin mutane saboda kaga anan abin da nake so mu tsinta da wuri Shehu Ibrahim abidi ne na azo a gani Shehu Ibrahim sallah bata taba wuce shi ba na'am ba a taba ikamar sallah Shehu Ibrahim ya ci gaba da wani abu ba to masu sauraro idan kuna tare da mu mita 94.7 zangon FM Guarantee Radio hasken al'umma a cikin shirin Tafarkin Shiriya tare da Malam Sheikh Muhammad Nasir Adam babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijani dake kofar mata nan birnin Kano inda yake ilmantar da mu akan yadda addinin musulunci yake tun daga matakin wato al-islamu al-imanu kuma da al-ihsan inda malam yake tsokaci akan harkar ilimi ta yadda za a san Allah kuma a bauta mai cikin wato ayoyi da hadisai da kuma afar na magabata na'am malam Usman akwai wajen sha'anin azumi malamai abinda suke cewa ahlul khususi min as-suwami sawmuhum sawnul lisani 'anil buhtani wal kadhibi wal 'arifuna wa ahlul uns sawmuhum sawnul hijab sawnul hijabi sawnul qulubi 'anil aghyari wal hujubi na'am ka san abinda ake cewa ka'ida ta azumi al imsaku an shahawatai al batn wal farj min tulu'il fajr ila ghurubi shams ka'ida ta azumi shine mutun ya kama bakinsa ya kama sha'awarsa ta farji daga ketuwa rafiji zuwa faduwar rana ko ma me yake in yayi wannan to yayi azumi a wajen fake hai sunansa ma'anar sa sunansa yayi azumi to amma akwai wasu wa'anda suke mutane na musamman a cikin yin azumin su ana cewa su ahlul khususi mutane ne nan suna da khususi ma'ana mutane ne waɗanda suke kokarin kyautata wa man ahsana dinan mimman aslama wajhahu wa huwa muhsinun waɗanda suke ihsanin nan dai ai shi ihsani ma'anar sa ka kyautata a cikin abin da kake yi wa Allah ka kyautata a cikin mu'amalarka da bayin Allah ka kyautata a cikin islamu naka ka kyautata a cikin imanu naka wannan shine ihsani kuma kyautata ba za ta taba zama munanawa ba gaskiya ne yawa to wa'annan ahlul khusus din min as-sawami sawmuhum su azumin su ba kamewa bane kawai ga barin ci ga barin sha ga barin sha'awa a'a su azumin su ya kara da saunin lisani kame harshe anil buhtani daga kiran ƙarya wal kadhibi da ƙarya baya ga kamewa daga ci da kuma sha'awa yawa to ba za su yi buhutani ba za su yi ƙarya ba sun kame harshen su a cikin Ramadana kwata-kwata ba za su yi wannan ba to akwai na gaba da su bayan haka ma bayan hakan kwarai kuwa su waɗannan bayan sun kame gabarin ci gabarin sha gabarin sha'awa babu ƙarya babu kiran ƙarya babu duk wani abu wanda yake zai shagaltar da su gabarin samun alkhairin ramadana to sun kara da saunul qulubi kara zuka tsara zukatansu suna monitoring din zukatansu suna kula da zukatansu suna iya sarrafa suna kula da su ba sarrafawa ba ai zuciya tayinan tayinan ne to ai ana kula da ita ai shine ana kula da ita in tainan ataro in tainan ataro saunul qulubi suna tsaran zukatansu anil aghyari gabarin ganin wanin Allah duk wata hanyar da shirka za ta shigo shirka yagwa malam Usman duk wata hanya da tsafi za a hada Allah da wani abu to sai su kara zuciyarsu shine aghyar a hada Allah da wani abu to sun kara zuciyarsu wal hujubi da wani shamaki da zai wato hana su ga cewa Allah shike tafiyar da komai Allah shine mai komai Allah shine wanda yake komai remote control nasa yana a hannunsa na'am to su azumin su kenan to yaya malam Usman da
azumin sauran mutane wa'anda tai wasu kai ma matakin nan na bi ba ka to malam Usman karatun nan fa ina ga alama yana shiga a'a sai tun daga matakin ma da ba kai ga wannan barantana to banda wannan malam Usman Shehu Ibrahim ya faɗi wata magana amma da yawan mu ba ma kula mu san meye ma'anar maganar da wahala ka samu dan dariƙa tijani da bai haddace wannan baitin ba amma kuma da yawan mu ba ma kula mu fahimci dam Allah ma albarka wannan baitin shine idza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir ba'id duk wanda ya san Shehu Ibrahim ya san ba yadda ubangida ba yadda annabi ba yadda manzo ba yadda jagora ba yadda ubangida ba yadda masoyi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya san shi zai masa shaida zai ce to haka yake to shine yanzu da kansa yake fada yake cewa idza sara khairun nas idan manzon Allah ya tafi sirtu wara'ahu to bayan sa nake bi ai ba a shiga gaban annabi ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yadayi llahi wa rasuli ba a shiga gaban Allah da annabi bayan sa ake bi wa in halla yawman idan ya tsaya a wani guri a wata rana in ya tsaya ma'ana tafiyar sa inda ya tsaya ka gani ma nan zan tsaya fal masiru tafiyar ba'idu tana da nisa ma'ana tunda haka zan yi kaga tafiyar tana da nisa anan malam Usman ni fahimta ta Shehu Ibrahim anan gurin yana baiwa mutane assignment ne yana baiwa mutane aiki ne su rinka bibiyar rayuwarsa ga abin da ya faɗa to su rinka bin rayuwarsa shin abin da ya faɗa din nan haka yake ko ba haka yake ba ina fata lura haka ne ya ba mutane aiki ne su rinka bin sawun rayuwarsa shi dai yace idan annabi in ya dauke kafa ne yake dorawa ba yadda wani jagora sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to kaga ashe idan haka ne kaga ya kamata a ce mu bi mu ga haka yake ko ba haka yake ba gaskiya ne yagwa idan ko haka yake idan ko haka yake yadda ya faɗa din nan to wanda bai yi yadda yake ba kaga shine ya shirya wa kansa wani abu dan wata bukata sa ko dan sheidanin sa ko dan zuciyarsa amma ba da koyarwa Shehu Ibrahim ba haskiya ba kuma da yawun Shehu Ibrahim ba saboda mai malam Usman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa yakan ga mana wata magana yana cewa man fa'ala kaza laysa minna kaw misalin man gashana laysa minna ai abin da yasa malam Usman idan mutun yana da annabi kamar mu dake mabiyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaga duk abin da zamu yi waɗanda basu san annabi Muhammadu basu ce ai shi ya koya musu ba haka bane haka ne da mun yi abin da mutane basu sani ba ko suna ganin bai musu daidai basu ce ai Muhammadu ne yake koya musu ba haka bane haka ne the same idan mutun yana da malami kamar kana da malami kamar Shehu Ibrahim idan kai wani abu sai a ce ai Shehu Ibrahim ne yake koya musu saboda bai ma san waye Shehu Ibrahim ba shi dai kawai wannan mutun ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim ne ko yana bin Shehu Ibrahim sai a ce ai Shehu Ibrahim ne yake koya musu to wanda yayi wannan bai yi daidai ba to ai ya kamata ya san waye Shehu Ibrahim yayi wannan su bakai wannan su wanda magana ta ka ya kamata ya san waye Shehu Ibrahim din kafin wani mutun yayi da awa cewa shi almajirin Shehu Ibrahim ne ko mabiyin Shehu Ibrahim ne ya bashi cewa yes wani almajirin Shehu Ibrahim ne in ya san waye kuma sai amfani da wannan ka'idar yayi malam Usman duk mutumin da ba shi da sheshi yau mutumin da ba shi da sheshi shedan ne sheshinsa yawa idan misalin mutumin ya zamanto ka auna ka san Shehu Ibrahim ga yadda yake wannan mutum ka dora shi akan turban Shehu Ibrahim ba ita yake bi ba sai ka ce to wannan ba almajirin Shehu Ibrahim bane ya samu wajen shehin su shedan magana na ta fito malam to yake wala Usman to wannan magana da Shehu Ibrahim ya faɗa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir ba'id Shehu Ibrahim ya ba wa'anda ba su san shi bane aiki su bi sawun rayuwarsa na'am su ga yaya take ya taba yin abin da manzon Allah bai yi ba sallallahu alaihi wasallam malam Usman na'am ina so in baka wani tarihi na'am kafin Shehu Ibrahim ya zo
tun daga Masar har zuwa Senegal Afrika ta yamma na kan bamu na'am na kan damo dukkan Afrika ta yamma Malam Usman gaskiya ne gaba ɗayan kasashen nan sadalo ake yi ma'ana sakin kafanu ake ana sallah ba wanda yake kabalu na'am to amma Shehu Ibrahim shi yace idza sar khairun nas sirtu wara'ahu idan manzon Allah ya sa yayi abu ya dauki ya dora kafa in ya dauke nan nake dorawa shine ubangida na ba wanin sa ba shine manzo na ba wanin sa ba shi aka ce in yi koyi da shi ba wanin sa ba na'am to saboda haka kaga sallar sadar ya kamata a sake duba a cikin ta sosai makwa akwai wani almajirin sa ana ce da shi Sheikh Umar Ture yana cikin manyan almajirin Shehu Ibrahim na farko ya riga Shehu Ibrahim zuwa aikin haji na'am da yaje aikin haji sai ya ga mutane ana kabalu sai ce a wannan shirin sallah ce haka aka ce ai ga ta a cikin Bukhari ai ga ta a cikin Muslim ai ga ta a cikin Sunan Abi Dawud ai ga ta a cikin Tirmidhi ai ga ta a cikin ga sunan dai sai ce a to ya akai Shehu Ibrahim bai dora mu muna sallar kabalu ba ka fajiye malam maganar nan Malam Usman Afrika gaba ɗaya sadalo ake including malamin Shehu Ibrahim shine Shehu Abdullahi babansa na'am shike na yace to in na koma gida a Makka yake wannan maganar zan ga Shehu Ibrahim lalle mai da mu dinga sallar kabalu na'am shikenan sai dai Umar Ture ya dawo daga aikin haji sai ya je wajen Shehu Ibrahim suka gaisa ah sai dai Umar an dawo kai madalla ya harame ni a lafiya lau to madalla ya aka samu gida a lafiya lau sai Shehu Ibrahim yace to bayan ka tafi dama ina rubuta wani littafi ka ganshi sai duba sai ga raf'ul malami ammar rafa'a qabada iqtida'an bi sayyid al-anami littafin da Shehu Ibrahim ya rubuta raf'ul malami wanda yake tabbatar da manzon Allah kabalu yayi yace Shehu Ibrahim na san ai haka wallahi a Makka kaji abinda nake tunani a raina naga mutane suna kabalu aka ce da ni kuma gaskiya ce sai nace to yaya kai tunda kai ne shehin mu baka dora mu rinka yi ba kaga abinda ke alaka tsakanin shehi da almajiri ko gaskiya ne kaga yadda take a'a ba wai kai ne zaka baude ka kirkiri wani abu daban ba a'a shehin ka shi zaka sa gaba domin shine jagoran ka idan ko har abinda shehin ka yake baka yi ba to kai ba almajirin sa bane ka nemi malamin ka tun daure gaskiya ne shi yasa kaida wacce malamai suka faɗa malla shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu kaida ta ka zama almajiri muridi na shaykhi ka rinka bin zantuttukan sa ka rinka koyi da halayen sa in ba haka ba haka ba gaskiya ne kana ji ko sosai ma Shehu Umar Ture yace Shehu Ibrahim na san adina to da aka zo raful malami ya so ma daidaita sai wasu mutane suka so ma cewa to kai Shehu Ibrahim kana ka zo ka kirkiro wata sallah ka ji ma kirkiro ka kirkiro wata sallah ta kabalu babanka ai sadalu yake yace eh babana ba a aiko shi annabi waje na ba manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine aka aiko annabi a waje na wanda aka ce in yi koyi da shi ba a ce in yi koyi da babana ba kaga amanar ilimi kaga amanar ilimi malam Usman kaga amanar ilimi akwai wani malamin na'am sai dai Usman Jai shi ma yana daga cikin manyan almajiran Shehu Ibrahim na farko na'am yace kai jama'a kada ku ga muna bin Shehu Ibrahim muna girmama shi Shehu Ibrahim din nan abinda yasa muke girmama shi mun ga ya bi hanya ta shiriya ne mun ga ya riki shari'a ne da Shehu Ibrahim zai zo shigowa masallaci ya gabatar da kafar hagu wallahi sai mun tambaye shi dan me manzon Allah in zai shigo masallaci kafar dama yake so ma shigo da ita kai ka shigo da kafar hagu gaskiya ne to yaya gaskiya ne to wannan su ne mabiya na kirki waɗanda suke kishirwa samun yaddar Allah a'a ba waɗanda kawai a hole a fanta ma a hole ba gaskiya ne wannan ba almajirai bane ba abokan tafiya bane kaga Malam Usman wata rana Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda yanayi wa almajiransa gargadi akan nafila ta dare ba fa farilla ba dama na ga muku tun farkon shirin nan idan mutum baya tsayi da farilla ba za a bashi dariƙar tijaniya ba gaskiya ne na faɗa ai in dai ba a ga mutum ya kula da rukunan nan na musulunci ba to kwata-kwata shi ba bai kamata bashi dariƙa ba to sai Shehu Ibrahim yake magana akan nafila ta dare
mutun ya rinka kula da nafilar dare sai wani mutun yace akar makalla ni dai gaskiya zan ga muku ni dai zan iya lazimin nan amma in tashi tsakar dare in dinga nafila gaskiya bazan iya ba sai shewuciya ni yace mun karba dariqa daga hannunka ba mu yi maka izinin karanta dariqar tijaniya ba ba irin ka muke nema ba gaskiya ne to saboda haka kaga waɗannan ababe me suke nuna mana suna nuna man dariqar nan ta tijaniya ashe dariqa ce ta me kokarin yakar zuciya al'amaratu bisu'i kokarin fin karfin shedan kishirwa a cikin samun yaddar Allah shi yadda lokatai wajen neman yaddar Allah yawan ambatan Allah maimakon yawan zantuttuka maimakon yawan surutai ko kuma abubuwan da suke marasa amfani Bala Usman to ba sauraro kada dai ku manta dai kuna tare da shirin tafarkin shiriya daga nan mita 94.7 zangon FM tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam babban limamin masallacin Juma'a na kofar mata dake nan birnin Kano kuma babban malami a fadin duniya dake fadakarwa wajen komawa ga Allah subhanahu wataala da ayoyin Al-Qur'ani mai girma da hadisai da kuma maganganu na magabata wanda suke sune wato ake bi domin a tsira da imani malam idan na dawo gare ka Malam Usman akwai wani abin da mutane ba su sani ba wato duk mutumin da zai ci ya sa wani mutum ya zama jagoran sa ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam to ai ba abin da yayi manzan Allah shine wakilin Allah shine amintaccen Allah hakan amma babu laifi idan misali mutum kaga ya bi Allah ya bi annabi kai ka bi shi wattabi' sabila man anaba ilayya idan mutum kaga malami ne babu laifi ka bi shi ka so shi saboda mi saboda bin da yake wa Allah saboda son da yake wa manzon Allah maganan ta fito ta fito mala to ba za ka ji abin da Shehu Ibrahim yake faɗa dangane da wannan yake cewa khalili siwa man habbani li widadihi jafani wa illa fa shaqiy ila al ashqa yace khalili masoyina badadeyina wanda yake so na man habbani wanda ya so ni li widadi saboda son da nake wa manzon Allah wa illa idan ba dan haka kake so na ba to fa shaqiy ila al ashqa matsiyaci ya tafi tan wajen yan uwansa matsiyata soyayya ba za ta dore ba ina ma take da amfani kaga anan ashe Shehu Ibrahim yana nuna mana cewa waccan magana da ya fada idza sara khairun nas sirtu wara'ahu magana ce ta da gaske haka ne saboda in ma san sa kake to ka so shi saboda ka yadda ka tabbatar da ya bi Allah kuma yana umarnin abin abi Allah yana san manzon Allah yana kira a so manzon Allah to ka so shi saboda wannan amma in ba da wannan kake san shi ba yace matsiyaci ya tafi can ya hadu da matsiyata ƴan uwansa kafiri in yi aikin kirki kaga kafiri zai iya yin tausayi kafiri zai iya yin kyauta kafiri zai iya taimako kafiri zai iya sada zumunta to duk waɗannan in yi anan za a saka masa ainan a hadu anan a rabu anan amma a lahira bai da komai wallahi Sheikh Lawfa Shedan Shehu Malam Usman kai da kake da kaida gaskiya ne wallahi kai da kake da trike da zaka daure duk wanda kaga ba na Shehu Ibrahim ba gaskiya ne wallahi ai ka samu trike wanda duk wanda ba na Shehu Ibrahim ba sai ka ce ga inda za a daure shi nan gaskiya ne wallahi Sheikh Lawfa Shedan Shehu shikenan wanda bai da shehi shedan ne shehin sa kuma abin da Shehu Ibrahim yake cewa tara kul tabbatar da wannan magana da ya fada cewa wanda yake so na ba dan san da yake wa manzon Allah bai kyauta min ba tabbatar da wannan maganar shine yace tara kullu mafuuli bi fi'li muhammadin wa hali ya tamyizi ilayhi yushiru in kai san wancan assignment din da na fada nace Shehu Ibrahim ya bada aiki ne aje a bincika a bisawun rayuwarsa a gani haka yadda ya fada din ne yake yace tara idan ka bi sawun rayuwa ta zaka ga kullu maf'uli duk abin da nake aikatawa bi fi'il muhammadin irin wanda annabi muhammad ya aikata ne abin da ya aikata shi nake aikatawa wanda bai aikatawa bazan aikata ba ba fada kawai yake ba ba fada kawai yake ba bin annabi da yake da san annabi da yake to ba da baka bane kawai wa hali yace hali na tamyizi wanda zai rarrabe ni ga barin sauran mutane
ilaihi shuru yana ishara ne zuwa komai nawa wajen manzon Allah ne. Kaga anan Malam Usman wato kamar yadda ka faɗa dazan wato wanda bai san Shehu Ibrahim ba yana da aiki sosai ma domin me domin zai ci zalin sa zai ci zalin Shehu Ibrahim zai wato zai batawa kansa domin me domin mutum abin da kai baka san mutum ba ka dora masa laifi kaga ka cuci kanka yace mu ni da mutane na wa'inda suka yadda mu tafi a wannan matafiyar ta bin manzon Allah da koyi da manzon Allah fanam shi ala nahjil amin sawiyatan nubayihu fal kullu jiddun mutabbi'u yace nubayihu muna mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana muna chappa ga manzon Allah ka san ai an san chappa ko idan mutun kai masa mubaya'a to fa kai da shine alqiblaka shine zai ce kai kai shine zai ce ka bari yace to gaba daya nubayihu muna masa mubaya'a fanam shi ala nahjil amin muna tafi akan tafarkin wanda Allah sallallahu alaihi wasallam sawiyatan baki daya mu ba za a ce manya bane za su bi annabi kanana ba za su bi ko kuma a kanana za su bi manya ba za su a sawiyatan daidai wa daida nubayihu muna mubaya ga manzon Allah fal kullu kowan ɗaya daga cikin mu jiddun yana kokarin bautawa Allah yana kokarin bin manzon Allah yana kokarin bin abinda annabi yace yana kokarin kaucewa abinda annabi yace mutabbi'u yana mai bibiya ga manzon Allah wannan magana ba tana tabbatar da magana da manzo Shehu Ibrahim ya fice haka yace nusalli kama kana nabiyyu musalliyan nasumu kaza naqfu sabilas sumaidi yace nusalli muna sallah kama kana nabiyyu musalliyan kamar yadda manzon Allah yake sallah nasumu muna azumi kaza haka nan naqfu muke bin sabilas sumaidi tafarkin shugaba shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banda wannan Malam Usman kaga mutumin da yace shi ba zai yi sallah ba wai shi almajirin Shehu Ibrahim ne ina yake da wata hujja ta kusko ta nesa cewa shi almajirin Shehu Ibrahim ne yana da ita kuma idan tambayar da ya kamata din mai hankali ya ansa idan Shehu Ibrahim shi ke koyawa mutane rashin sallah dan me shi yake sallah gaskiya dan me manyan almajiran sa suke sallah dan me ƴaƴan sa suke sallah ai ya kamata a ansa wannan tambayar sai ma kuwa yana cewa akwai wanda zaka ga yanzu gashi azumi yayi kusa akwai wanda zaka ce su ba za su yi azumi ba saboda ai su arifai ne ko masana Allah ne ko kuma a su almajiran Shehu Ibrahim ne ko waye dai to wannan Malam Usman Shehu Ibrahim ya tona wa ire-iren waɗannan asiri saboda mi ya ce qawani al-mannan fil asfari فلست محتاجا الى الافطار في رمضان غائبا او حاضرا وان مرضت او اجد سافرا يشي قواني المنان الله يا قرففيني في الاسفار اتكين تفيه تفينا فلست محتاجا بانا بقاتوا الى الافطار زوا غ انكري ازمي كدوبا ايرين يدي شو ابراهيم ياي تفيه تفيه تن yana dan shekara 30 ya soma tafiye-tafiye har sai da ya kai dan shekara 75 daga nan daga Singal ya je Habbinin Sin da sunan kira zuwa ga addinin musulunci kasar China yayi tafiyar da za a yi awa 17 a cikin jirgin sama yace amma qawaniyal mannanu fil asfari Allah ya karfafe ni falastu mutajan ila al-iftari bana buƙatar in karya azumi duk tafiye-tafiye nan da yake da azumin sa yake tafiya to wanda kuma yace shi almajirin Shehu Ibrahim ne amma baya azumi ta ina suka haɗu da Shehu Ibrahim ai babu ma hadi yayi saboda haka waɗannan ababe malam Usman su ne waɗanda ya kamata mutane su sani ko da ba almajirin Shehu Ibrahim bane saboda mi saboda da sun ga wanda ba almajirin Shehu Ibrahim ba su ce wannan ko ya ce almajirin Shehu Ibrahim ne ƙarya yake ba almajirin Shehu Ibrahim bane dama an san wane ne Shehu Ibrahim dama an san waye Shehu Ibrahim har ila yau Malam Usman Shehu Ibrahim saboda dai tabbatar da waye shi ko me ya alaka sa da ibada wannan magana da nake gaya maka Burhamu Job ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran sa wanda duk inda ya taka a duniyar nan da shi aka taka yace mun je
a wani museum gidan tarihi da muka je gidan tarihi din nan na babba ne a China saboda gwamnati ita ta kira abin nan Shiriya Ibrahim zuwa China din wani conference ne akai yace to an taru a wannan gidan kallon kayan tarihin sai naga Shiriya Ibrahim ya zaro agogonsa ka san mutanen da agogo dattijo ba zai sa agogo a hannu ba sai dai aljihu sai naga ya zaro agogonsa yana dubawa ashe lokacin sallah ne yayi cikin wannan rugunsumin taro na kafirai da waye kawai Shiriya Ibrahim sai shimfida ba ya tsaye ta da ikama ya ce Allahu Akbar ya daga muryarsa kawai sai aka tsaya ana kallon sa yayi sallar sai ya sallame ya tashi ya karkada ba ya sai ya aka kama kallo wanda yake wasa da sallah zai wannan ina akowane hali ma da Usman to saboda haka wato akwai kuma wani abun ba maki Malam Usman ya samu ciwon ido sai ya je Faransa za a yi masa aiki za a duba masa idan nasa to da aka je sai likitan ya duba idan sa sai ya ce a gaya wa shehu idan sai yana bukata a yi masa operation sai Shiriya Ibrahim ya ce operation aka ce operation za a yi sai ya ce to awa nawa aka ce ayya ai ba awoyi bane ai minti bai fi minti 15 ba za a yi masa yayi bacci za a yi bashi maganin bacci za a yi masa allura ta bacci yace awa nawa zan yi ina baccin sai aka ce ai ba dadewa za a yi ba ai ba zai wuce kwata ba zuwa rabin awa sai ce to shikenan sai aka yi masa aikin da suka sauko kasa sai yake cewa da abokin tafiyar sa Barhama ka san me yasa ne tambaya yace a karma kallah ban sani ba yace ba na san da sani na da yadda ta ai man allura ta bacci in kwanta in yi bacci lokacin sallah yi ban tashi ne sallah ba Allahu Akbar ka ji wannan magana Malam Usman wannan fa abinda aka yi ne ba wai labari ne ake abinda aka yi ne abinda Shiriya Ibrahim yayi ne ake fada a kasar Faransa to wanda misalin yace shi ya samu wani matsayi ko ya kai wata daraja ko ya gane wani abu wanda zai hana shi sallah to zaka dangana shi da Shiriya Ibrahim a ina ko ka dan ai almajirin Shiriya Ibrahim ne a ina can ya nemi shedan yawo shi tawo Malam Usman yawo Malam Usman to wannan shine abin da ya kamata mu gane na kuma lokaci wala Malam Usman lokacin har ya kai? Ai lokaci. To Malam Usman ala ayi halin dai abinda nake so in fada Shiriya Ibrahim Allah ya kara masa yadda mutum ne wanda yake ya yadda zai yi ya dayanta Allah. Ya kuma yadda da manzon Allah ne. Kuma ya riko da abinda manzon Allah ya fada na ibada. Bana so in jajjawo sauran zantuttukan tunda akwai program na gaba. Haka ne. Amma dai ina son in ce Shiriya Ibrahim ya faɗa hakila zan ta faɗa waɗannan baitittukan yana cewa wa man qala qad adlaltu fal haqqu shahidun ala annani ma hittu an nahj hashimi wa man qala wanda yace qad adlaltu na batar da mutane saboda waɗanda suke cewa suna tare da ni sune ba sa sallah fal haqqu shahidun yace Allah shine shaida ala annani bisa cewa ni ma hittu ban taba kaucewa nahji hashim tabarkin manzon Allah ba to tunda bai kaucewa tabarkin manzon Allah ba bai ce wani ya kaucewa tabarkin manzon Allah ba za a ce shi ya batar da mutane ina ko kadan saboda haka mutane kawai za ka ce bukatar su ce san ran su ne bin umarnin zuciyar su ce al'amaratu bisu'i bin ainihin wato shedanin su ne yasa suke aikata abubuwan da suka kauce wa shari'a shari'an nan Malam Usman riko da ita rahama ce riko da ita shine tsaruwar rayuwar dan adam yanzu Malam Usman idan ka je kara ka kama wani rago ka ce kai bawon Allah waye babanka zai gaya maka ya san baban shi akai da kai ma akwai alamar tambaya to Malam Usman wanda yace fa ba za a bi shari'a ba to fa so yake a koma dabbobi domin duk mutumin da ka san zai ce ni dan wane ne shari'a ce ta tabbatar masa da wannan gaskiya ne in babu shari'a to mutum da shi da wancan ragon uwarsu ɗaya ubansu ɗaya subhanallahi
to saboda haka Shehu Ibrahim ko alama mutum ne wanda yake riko da shari'a kuma ni ganau ne ba jiyo bane na ga muku Malam Usman cewa ni na hada lokatai biyu tare da Shehu Ibrahim lokaci na kurciya da na samartaka na ilimi da kuma to ilimi da Allah ya sa nayi karatun ban samu nayi karatun Malam Usman an dai zauna da masu karatu amma ban samu nayi karatun ba amma dai na hada lokacin kurciya da samartaka tare da Shehu Ibrahim saboda haka duk abin da ake a ciki koda ban jawo wani baiti wata magana da Shehu Ibrahim ba ni zan iya cewa ga yadda Shehu Ibrahim yake kuma a yadda saboda mi nayi zama da shi haka ne to lokacin Malam Usman kace ya karbo ya kare wa karbo to da wannan ne nake cewa jama'a sai in Allah ya sa da mu sakin wani makon assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam a madadin hukumar gudanarwa ta garanti radio hasken al'umma daga nan sashin addinin musulunci na wannan gida sai mashirin shirin Alhaji Ahmad Tijani Long ni Usman Hamza Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.